rata kyau ko muni ai akwai malam Muhammad ya san shi dan cikin gurbin su ta kai kun tafi da wani mawaki ya sura shi mai sharifi shi ne mai sharifi wani yaro mata shi uzuri wani yaro malam ai katina shi ma jiro bana da rake ko bana ne malam Musa to wannan uzuri shi ne lokacin kun je Kufa ne gidan Imam Ali a masallacin Imam Ali ba gidan ba masallacin Imam Ali to akwai da ruwan rufa ne fara fitowa to da aka mutane na diba suna tawar da kuma gidan ruwan rufa yace da ruwan rufa ku je da mutum barki shi daga nan an halaka kafirai ne da wannan ruwan saboda haka ruwan yana da alaka saboda haka shi kuma kudin yayi sambariya haka ne ko ba ga mai ba ai kuna tare lokaci shi abin da ya abin da kogo ya da kallaki ko Allah wani mutane suna tabarruki da ruwan ruwan su kuma suna ganin alaƙarsa da annabi alaihi salam saboda haka kaga wanda in ka ta'allaka abu in kai izafin sa zuwa ga annabi nuhu kai izafin zuwa ga yau da ce ga duk ruwa da wannan manzo Allah ya ce man Allah bai ce fi kuma masal sifina turai maraka ba halada wanta kallafa zaka ga akwai duk ruwa nan kafirai a lokacin ciki suke shiga suna kashi kafin ya gama suka dinga mishi izini ka zama kafin kare ka zama kaza amma sai gashi daga baya ita ne kadai ta ɗebi duk mutanen da za su saurari wannan wa qala kabu bismillahi majraha wa sa'in rabbi daga bawai saboda ka sai jirgin ruwan ya zama shi ne saboda haka nan maulana wayan al'amura din ana kallon wanda aka yi rafa zuwa gare su in ka ce mana takalmin manzon Allah bai kufa ba to kenan manzon Allah ma bai da kuma akwai ma wanda ya faɗa wallahi na taba jin wani yana kuma yana cikin kokolon da yawa daga cikin su cewa manzon Allah bai kufa ba kawai da suka shi abinda kawai nake jin tsoro kuma nake jin a raina akwai masu tunanin haka sun suna jin mako manzon Allah ma sun bi shi wasu daga cikin su ga saboda tsabar jahiltar Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam Allah wasu daga cikin su na jin ko su sun bi shi in ko ba su yi wannan filin sun mutu za su yi filin da cara da kada ibn taymiya saboda za ka iya taɓa manzo Allah ka kwana lafiya amma kana taɓa ibn taymiya to duk da wanda yake hassasiyar sa za ta tashi ibn taymiya ka kusan waye shaykhul islam amma na faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shaykhul islam to musulunci shi zama da shi malami ne da ga yadda hafawat ne dalibin ilimi na firamare ma zai iya cin gyaransa hafawat da yawa baya kan wayar rubuta littafi wai na kadar mantiq yana so ya lalata mantiki ba daidai wani ilimin hankali da ilimin harshe kusan ɗaya ne wannan kai muta'alliqin su ne bambanta ta yadda za ka yi magana daidai wata yadda za ka yi tunani daidai ka'idoji ne haka Allah ya halicci mutum a wani kadar mantiq ta yaya zai yi wani kadar mantiki da ka'idojin mantiki na ce Allah kan sai fada tanakuli da ta idan har mantiki ya cancanci a nakadinsa to ƙa'idojinsa ne dama suka sa za a yi nakadinsa to bai kamata kuma ƙa'idojinsu zama da su ne za a yi nakadin in ko ƙa'idojin sun tsira to shi ma mantiki ko ya tsira yana da sunan littafi na kadin mantiki wai na sanya warware mantiki kan komai na sanya rubuta shirme tawilin ayoyi ba ce ba malami ba ne da iyakar nashi to amma inda ba fannonin shi ba da ya shiga da yawa to kuma abin da ya bayyana ya haifar da ana rena shi sosai ana rena shi to wannan zancen khususiyat ne wanda yake nuna maka duka alaƙoƙin ta'kidi akan alaƙar idafiya wanda yake haifar da saraya na ciratar sufofi masu kyau ya zuwa ga wanda aka dangana da shi ko ciratar sufofi masu muni ba wani kuskure da aka yi asiya wani lokaci a kabar ma'awacin na bisu kayan sai aka rubuta haza kabar sayi na kabarin adi a hujjar bin adi sai aka ce haza kabar sayi na hujjar radiyallahu anhu katalar sayi na mu'awiya radiyallahu anhu da ya na hujjar sayi na ali radiyallahu to kaga ai ana zuwa ana tabarruke da hujjar saboda mai saboda hatta ba waɗannan da suka rubutu radiyallahu anhu ala kowa alqatul wal maqtul sawa kamar da hadisin da ake cewa alqatul wal maqtul finna zabtaka musliman bi sayfihima
barkatu da makatulu fil nar Allah ba haka ne na zai yi wa kai tawilin hadisi zai iya daukan wata ma'ana da ya inganta amma ba mu ji shi daga wurin Imam alaihi musa saboda haka da mun bar shi a can gefe guda ko kuma mai tawilin magana da koma waye ya faɗe ta mai tawilin ta da wani kyawun tawili cewa idan akan banda suka wai saboda wani ya zama harisan alaƙatar sahibi to shi kenan kuma sai zama to shi mafilla da shi da wanda ya fito masa da takobi din ya idan takar musulman da sai kai mafi katil wanda ya kisa wani makatul da wanda aka kashe inna ɗaya ya kashe ɗaya mafi to da wanda ya kashe da wanda aka kashe duka waɗanda ga kayan Qur'ani ba ruwa haka ne wani zarar ne wujudin da hazil alaƙa bayan al-ab wa waladi so bisa dubin samuwar wannan alaƙa tsakanin da da uba wahiyar min mujibati sarayatul husn wal hub yana daga abubuwan da ke tilasta ciratan nagarta da rashin kyau zuwa ga ɗa daga uban zuwa ga ɗa da zalika rakaza da don haka ne imam ya tarkibi zainul abidin salamullahi alaihi wa qala wa mudafun ilayk abin jonawa ne gare ka fi ajil duniya tun a duniya bi khairihi wa sharri da alkhairu da sharri dan ka idan ya dauko alkhairi abin jingira ne zuwa gare ka in ya dauko sharri abin jingira ne zuwa gare ka haka ne saboda haka wannan alkhairin da yake yi za a ganka da shi wannan sharri ma da yake za a ganka da shi fi isharatu minhu alayhi salam a cikin isharar da imam yake salamullahi alaihi ila khuturati ad-dawr at-tarbawi zuwa ga girma da hatsari na mene na irin rawar da tarbiyya take takawa wa madani kasana tarihi sabban aw ijaban da iyakan zurfin yanda natijar shi zai tasiri ko mai kyau kuma kyau al'ab ga ubalin haka ne nafsihi shi kanshi ubalin bi darajatul ula a matakin farko lakin al-walad muwafa ilayhi fi adl ad-dunya sai dai uba dalikawai saboda kasancewar uba din ana dangana shi ruwa ga mahaifinsa ne a rayuwar duniya da khairi ko shar fa inna awla al-ab ina ya tabbata imam wannan din fa inna awla al-ab idan uba ya zamanto ya bayar da kulawa wa ihtimaman da bayar da muhimmanci bi tarbiyyar waladi wurin tarbiyyar dan su al khair was salai akan alkhairi da nagarta udifa waladuhu haka ne ilaihi bi khairi za a dangana za a jona dan sa zuwa gare shi da alkhairinsa wa ina hamala zalika idan ko yi sake da haka wa afsa al majal al musirat al shar ya bar dama ta yanda sharri ya hadu da dan sa to wannan kan musirat al shar an ta'khudha dawra ya zama to abubuwan da zai haifar da sharri ya haifar da sharri da ya ce a rayuwar ɗansa ubi fa ilaihi waladu za a dangara masa ɗansa bi sharri da sharrinsa kama da kaura fi ajilin duniya kamar yadda wannan faɗin nasa fi ajilin duniya la yakhlu ala ilmahi bal ifsayin an sur'ati an nata'ij wal awaqib wannan ajilin duniya kawai to gaggawa saboda haka yayin wannan din yana nuna ne ko da ishara kai ma ƙarara akan cewa natijar wa'annan al'amura ko mai kyau ko mara kyau yana zuwa da sauyi in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun idan alkhairi ne ya zama alkhairi in sharri ne kuma ya zama sharri wa hadha ma akkada alayhi marratan ukhra fi nafs an-nas bi qawlihi wannan shine abin da imam da kansa cikin wannan nasin da kansa yayi ta akidi akai yace fa'al fi amri amaran tazayyan to kai aiki a cikin al'amarin danka aikin mai kyautatawa ya suna faru wanda yake kyautata abin da zai bari zai zo bayansa alayhi akan shi wannan tafiya ajilin duniya tun a duniya to wannan ita ce nukta ta daya nukta ta biyu insha Allah gobe kuma ina fatan kuma daga wannan nukta ta biyu ya zama to mun da saboda gobe Allah kan zaune zaman mu gaba daya a wannan littafi na risalatul huquq mai kokari mu gama duk da yana ɗan yawan ƙila za mu kai jihar farisa sai mu haƙura da shi da mu tashi a jihar farisa in Allah ya Allah ubangiji ya ba mu daman kaiwa gobe lafiya wa sallallahu ala rasulillahi wa ala albayti tayyibin at-tahirin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad